Kai, kawai yau ɗin nan zan jira 11 dare yayi, kama hanya in tafi maƙabarta, in je in yi raka'a biyu, in yi wa waɗanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya addu'a. Ƙarshe sai ka ga fa wani fatalwan wani alhajin ya fito. Kawai sai ce yaro, ce na'am baba, sai ce gaskiya na ji daɗi. Addu'an da kake mana nan, ai ko 'ya'yanmu ba sa zuwa su mana. Ce ba damuwa baba, ai yi wa kai ne. Sai fatalwan alhajin nan ya ce, yaro, akwai wani ATM ɗina da nake sa kuɗi, 'ya'yana ba su san da shi ba har na mutu. Sabida haka zan gaya ma pin ɗin, je ka ɗau ATM ɗin nan, ko nawa ka samu a ciki ka cire kawai na ba ka. Dab sai fatalwan alhajin nan ya kwatanta min, in je in ɗauki ATM ɗin nan ya faɗa min pin ɗin. Ina zuwa in nayi checking balance, ba sai in ga 77.883.8 billion dollars ba. Sharp! Sharp!